Akayoku, Batuli Tazaki, Nadaban Akayoku, Batuli Tazaki. Ilahu kai zaka tsayan ta cikin himmar alibai ta dafa'i adadan salan yau adaban ya zo ki dankar a kasan irin mu irina nake gida nai watunin girman fada mutu mu fada ko za su mutu dama kyautar rai mu kai yugun adiratu lawala gace ku ce a yau yayi yawa ni sai na bulta kawai ku yi mana kuwa alle na isar alibaitu wai su aswa su ne tsira gun mu ko gida ko adawa yawacin zana baje kawai tunani kwa aje mawakan mabaruka zan yaba sai mu ce da kusira sauyi sar sharifan kalka kasashe wannan maru wali yayi kasaka amadiyar wajinan batul sanaduka kasid da siti sharifu tilas kasaka ya'yan fatiman da wato mun tabani duk mai rena sar sharifu to dan sunni adaban akayo batul kazabe mu Babana inda da kai kawai ba magana ya dan Fatima ba na sirarin magana don wake masoyan ku ba ku neman fitina kama hannu na kai ni gumbatula ta mana na farawa mulki ni san zaya tafi mola ya idan ga ka an Salim zaya sarki mutane na yau batun ku ne dan abutu askautar rai dukiya gurin Fatima tu kun tsaya kun nace akan fadar sayyidatu kun rike tutar yin yabo gurin Abidatu lalle kun shara yan dariƙar zara inda Fatima kome kake cilas kai nasara bana fara da farawa tun da ni dan ciki ne farawa garin yabo gurin Fatima ne Yar san mabaruka mun ka sha mun bunkune ga Hamza na fardi ame ya ban Fatima ne zuciya sa sakata na fardi ya gawata ashe babu jikin akwai take share da adaban akayoku batul kazabe mu kake bi malan kadir bana so nauti akan lamarin Fatima da yayi fice Sulusu da Abdul Diamond din Fatima ce ga dan rawa Madina can za mu ce da babbar magana dan rawa sai mun zauna shugaba dan sheki ya batula nana Dana zinan na wa man nazir ne fitila sai bi sai bulubin nabi mun lula aramin nawa inda Fatima ba wala sai sarauta bakar saraki baiti ya tila kaman mubarak na mu ahmad an shede mu malam ahmad mai cajin ruhi na mu ala kare kusanci kai mu tsallake nan mu yi ta can da can sai mu baza gas lemon uzurin batul ta ya zaya gaza mu dama akan muke a zaya mu canza busi dan sidi ranan kan ban sai murza marhaba duk zara dadin yabo ya shara ka ta bari yaran nan na tiyare da adaba akayoku batul kazabe mu Alura na sidi aboy kina ne tabbas mun waye kan batula karai mana alugus ga alga Fatima tuba mayin waswas aminallah mai yabo sa makiya fasfas ga magashi gaba dai ne kar araba ahmad medicine dai ajibu kuma duba na mai sharifai namu bashir maulana mai sharifai na daban ne Amin ya msi shiwa abokina ne Ale satme inya bang abunne mane Shiru a shiru karato na zanche ne Ali ya haidar namu Baba akbas amatumu Sharif shali le gidam batul kakar Ali sid na sid Ega sefullahi mai Fatima jang aiki Tambarak mai Fatima kuchi jang zaki
arziki ne sosai a fadi ma ya kashe ki da zafin bege yana sakan sulki Umar baiwa ne ayabo shigar zane sai Yusuf tiya manna mai sharifai na ne da san akayoku watul ta zabe mu ababu batulin nan da ta tarewa Baruka ta kirkiro mawaka da yawa ta ba su fasaha da babu dan da aka yi wa ga sani ga shara kullum yana kare suwa ku dube mu kawai komai ba ma kai duk wanda suke kin mu danta ne kin kai ku bari kan wala ga shalta kai ta yi sanda duk aka gamu har zuzu cewa ke dan aka ji mu da zaba da suluki yake da jin waken mu wadansu su so mu wadansu kuma su tsane mu dan mun zuba baiti a gurin alal baiti mu alan shugaba muke yi wa salati ya wusan labbaika mu koma mu gaisuwa ga masu kasida albashi mai fada mai na maka shida inda baitin fada mai ne kai hadda baban gida mafaka wallahi nayi saranda dan ka zuba aiki ka kwashe maki wayo fada ma madara da zuma ai mun yi sunure adaban kayo ne watul ta zabe mu Muhammad Salima la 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 kai magana mai annabin dai ne da Fatima sa fitina hutar kaka ko ai lokaci ya bayyana mu je mu saka diga Salim mutanen kasna Salim daga gamti dusan ma mu yi gunji a danya shayya tan yake musu daji babban goga ne mu je Borno state akwai mutanen kirki mutane na masu yin abun mamaki Kwamba state ma akwai mu mun kwashe maki ba du suka zama dai ba kan mabaruki na ga masoyanta har ma magiyanta kalifofi ne gari a can makanta ai sai ke kudu na mai duguri dairara bulkutu haji dairar san mabaruka can mu je mu fati ina ga mutane a can suna zuba sauti kadarin gibiri ma ana ta sabu ga salati adaban haka yau haka muke shanin mu mun sha ku da san Fatima a ga mahabbarmu wa san haka yau watul ta zabe mu sakwatawa ko ban fada ba birnin shehu Gane jasitad ma suna ta dero madau ga oyestad inda Fatima bai ga nan bura ondo sun rike na nasalahu duk mutane na ne manufar mu guda ne adam ke alar rasul sun tsira ne wa iya kama mun yi nasara wallahi mun yada watula a kauyukan lillahi mun tusawa zuciya ai da sirri an gane wace batula kan zillahi a hakan mu yara ne firgicin manya ne ɗaliban ilimi kana masu rayyabo ne to tattara duk wata martaba ta salati ninka ta ka ninka ta kai wa alilin baiti sadan fadima shi ana dan ya daga sauti Ya sharifin Allah shehu ba musawati baba mai shirabawo ajumin zarabu da Salima Salima adimi gurin shirafa Batul ta zabe mu adaban akayoku watul ta zabe mu